Assalamu alaikum musulmi. Sako na Hajja Farida Barwa GMK na fara. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Assalatu wassalamu alaika ya Habiballah. Ga mu cikin Ramadan, ga mu cikin Ramadan. Aya mu ciyar mu bayar mu kawar mu samu dacewa koyarwar manzo. Yawwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa mai girma yana cewa ma min abdun yasumu yawman fi sabilillah illa ba'ada Allahu bizalika al-yawma an wajhihi an-nar 70 kharifan. Ma'ana babu wani bawa da zai azumci wata rana saboda Allah face sai Allah ya kauda fuskarsa daga wuta misalin shekara 70. Ya dan uwa, ashe Allah ya maka baiwa baka sani ba ko ka manta? To bari na tunasar da kai, akwai garabasoshi da dama cikin wannan wata mai falala da girma. Kana da damar istighfari, kana da damar salatin annabi, akwai dama tana filfilu. Gaba ɗaya wa'annan ba da kuɗi ake yin su ba, kuma ayyuka karka manta ninkasa ake cikin Ramadan. Yan uwa mu kiyaye. Wannan saƙo ne daga GMK Hajiya Farida Barwa.